Allah sa su huta Allah ayan bai saka bangoga ai godi ani kai na godi maji saki shamsu maji shamsu maji shamsu maji cha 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 nur hasan kana so isaka isaka kowa tsaya inda yake har man ya su fita kana da mutare ji kan jaye ta Muna zama le deuxième finaliste. Kwenye minti daya na kukua cikin karin ku na farko na minti biyar biyar. Isaka isaka Nur Hasan. Wallahi dai ga tana yanzu. Dukun ba a kai wani karo na zuwa gani ba Usaini tsakanin Kadri Abdu da Nur Hasan. Amma ina tabbatar muku da cewa ba karamar kokowa bace wallahi mutane a can tsakar rana suke tsakar rana mutane suna jiran wannan kokowa hilin kokowan ya dau harami sosai ma warkuru gode kenge ce gane yo akwai tashin jirgi kai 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 isaka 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 Nur Hasan Rana Gobe il est charbon zado so Niame Agadez ils ont partagé la même équipe Agadez Zander Zander Niame Niger et Lai Bonny Azo Say Dosono Nour et Tureka Nango Tawa Wala qui charbon 96 28 05 Niger et Lai l'étoile du Sahel Après ta chingriki Nour et Gondia Nia Nour et Gondia Nia Somme à la deuxième demi-finale. Anoura. Avoir le deuxième finaliste. Alhaji Amadou Maraya. Wallahi économique na Maradi bayan ya bawa isule parcel ya turo ma en delegation ki Maradi jikka 200. Onye Nur Hasan Isaka Isaka kuna Kadira Abdu Usain inga ina batoraya Orko na minti inga ina batoraya Ta Parcel ki nanda etablissama Aminu Sodengi yabada aga Musa Temkia Isaka Isaka Kai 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 Nur Hasan Isaka cha Nuradu Isakacha Hakali Nura Nura Hakali Nura Hakali Nura Hakali Nura Hakali Nura Isaka Fidan Isaka Isaka Fidan Hakali Isaka Isaka Fidan Hakali Akala Wallahi Isaka Zalbiyana Isaka Isaka Fidan Nura Senkan Sorte Nura Kan Sorte Nura Nura Kan Wallahi Kowa Nura Ahwadi Isaka Zoa Abad Musa Kalite Nura Kan Mayor Kondi Nurakan final de ce maradi final de ce maradi finaliste est connu c'est Isaka Isaka Kadri Abdu Isaka Isaka kai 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 daruma ala de wallahi Isaka Isaka Nur Kokari ce soir Nur Kokari cet après-midi convocation ah il a fait de son mieux wallahi il y a eu des festivités Matisuna Isaka Isaka final Troisième, quatrième place. Abba Ibrahim Noura Sekir Koyba. Danka. Akane, final de Maraïche. Sakane Matisule, Namaradi. De Kadri Abdu Isaka Isaka. Nadoso. Monsieur le Président. De Maraïche de Allah Ekaimu. Mesdames et Messieurs, Abba Ibrahim. Troisième et quatrième place. A partir de Kadri Noura Hasmaradiyan. De Abba Ibrahim. Aram Kondi Aram Mourade de Kinala. Il Koyi Tchabu Chirkamu. Assalamu alaikum. Salam alaikum.
fadalla kan suru kan suru dir ko ba dir okay si no tu okay sha inshallah inshallah kan suru kan suru Thank you.